a duk abin da ka san kai idan an jingina gare ka ko ga wani wanda kake ganin girman shi ko ma waye, kar ka kuskura ka dan fara ma annabi wannan abu, kar ka kuskura. Annabi tun da ya zo duniya a tsarkake ya zo, tun da ya sauka wannan duniya a tsarkake ya zo. Ina da tozali, an shafe shi da mai shafaffen jiki, an yanke cibiyarsa, an masa kaciya. Tun da ya zo duniya haka ya zo, bai gushe ba cikin tsafta da tsarki da naƙaya da abin nan. Haka ya tafi yana girma yana ƙaruwa, yana girma yana ƙaruwa, yana girma yana ƙaruwa, har sai da ya rizku bin rafiqil a'la, har sai da Allah ya kirayi bawansa yana cikin tsarki. Shi yasa lokacin sai na Abubakar ya zo ya sumbance shi bayan yana an samu lokaci yayi, ya sumbance shi yace ɗibta hayyan wa mayyitan, ɗibta hayyan wa mayyitan. Babu bambanci da lokacin da ko shara yake, ba bambanci a lokacin da Allah ya kiraye ka da kuma lokacin da kana nan tare da mu, ba bambanci. Kana cikin tsafta ya Rasulullah.